Ba mu hau yanar gizon nan mu ga me yake faruwa ne. Kai ta ƙara saki wallahi. Kai amma fa yarinyar nan mai kyau ce. Kai la ilaha illallah. Kai bayan da bidiyon nan gaba. Kai ma malam dama kana kallon irin wannan abubuwa. Subhanallah. Masha Allah, subhanallah. Ba haka bane ba. Ya billah. Yau ba kai ka ja mu sallah asuba ba malam, amma ina dan kallace na kuma kana yi. Ha ba malam, ha ba. Ni fa dace ba malam. Mu ma fa kawai muke ba kyau fa. Mu ma yi kawai muke. Dinga jin tsoron Allah malam. Ha ba malam. Ya ina dan kallo na kana dan leko. Ha ba malam. Wato ainihin ina kalla ne dalla saboda in samu hujja da zan kafa yau a wajen wa'azi. No.